ku bani dabbarin gari yayi gari sule ya sallama yawa kuma wanzuri sa'afa sun hausa ma kiyar batu zahiri sule ya sallama ai tanajin makari sa'afa sun hausa ma da sule ya furgice sule ya sallama kuje na ce ce kuje sa'afa sun hausa ma tunana mushi yayi kuje sule ya sallama balisi ya karkace sa'afa sun shi sa'abba sun hausa ba ta wata wurgi da shi sule ya sallama ya ta hobi yan tar da shi sa'abba sun kan zauza ba ta tunka dai na ka ne sule ya sallama tsiyar suka dangane sa'abba sun hausa ba na martala gare ne sule ya sallama shi da abba gan dudu ne sa'abba sun hausa shi abba dan gidan gogo ne sule ya sallama kana ta gan dudu ce sule sa'abba sun hausa ba mu su kasa ta muce sule ya sallama baba kowa ya ce sa'abba sun hausa ma sule ya miga kanshi baba tun ja inja sule ya sallama sa'abba sun hausa ma galgiya kai halanta gona mu mun kaci baba gandu da lokacin ka ne mun fada sule ya sallama sa'abba sun hausa ma gaskiya sallama abba ya hautuwa galkiya ta halin ta gwamna mu mun gaji baba ga an duje lokacin ka ne mun fada sule ya sallama sa'abba sun hautuwa gaskiya ta halin ta gwamna mu mun gaji baba ga an duje lokacin ka ne mun fada zan fara bai dukan da rabbana adina sule ya sallama zan kara na furta rabbana indana kira ilahuna dangana sule ya sallama sannan in je ya bar da sunna gangara sule ya sallama abba ya hautuwa gaskiya ta halin ta gwamna mu mun kaci baba ga an duje lokacin ka ne mun fada sule ya ba da kansa baba tun korabi sule ya sallama abba ma bai sani ba ma dugu ya tafi sa'abba sun hausa ma ya sai don bidar tallafi sule ya sallama ai ku abba an sha da kai sule ya tantara sule ya sallama sa'abba sun hautu ma gaskiya ta halin ta gwamna mu mun kaci baba ga an duje lokacin ka ne mun fada sule ya je gidan mu mamu ya kwankwasa sule ya sallama neman aiki ya je shi dole ya adurkusa sa'abba sun hautu ma sule ya sallama sule ya miƙa kanshi abba su jaddara sule ya sallama sa'abba sun hausa ma gaskiya ta halin ta gwamna mu mun kaci baba ga an duje lokacin ka ne mun fada karfi ya dona goya dona kuka ashe sule ya sallama sule ya karaya sai ya tuna danyen da shi sa'abba sun hausa ma murna za mu dukan mu gwamna mu sule ya sallama ga wani karo kana murabiya kaddara sule ya sallama ABC gaskiya ta halin ta gwamna mu mun kaci baba ga an duje lokacin ka ne mun fada ƙwarin zarta ba kalashe ne za ku yi sule ya sallama daidai da ka sha fura da cibiyar lodayi sa'abba sun hausa ma sai kana jin daɗin furar mu bincike gashi koci ta tantara sule ya sallama sa'abba sun hautuwa gaskiya ta halin ta gwamna mu mun kaci baba ga an duje lokacin ka ne mun fada lissafin magudan kudin ka mun bincika sule ya sallama sai mun caje ku dole za ku fado da ka sa'abba sun hautuwa sannan biya ce dole sai ka je ka da ko jaka sule ya sallama mai da hannun agogo baya sun hankula sule ya sallama sa'abba sun hausa ma gaskiya ta halin ta gwamna mu mun
ka ga na turku ko zunguri sole ya sallama shi golo na fahimta dole ya san mari sa'a bazan hausawa sarki na kado amini na kan mumbari sole ya sallama sai dai mutuwa idan ilahu ya kaddara sole ya sallama nagode gaskiya tai halinta gwamna mu mun kace baba kan doje lokacin kare mun fada baba kan doje dole kai uban abba ne sole ya sallama abba ya gaskata a dole shi danka ne sa'abba san hausa ma ga wani garo idan ana batun gwamna ne sole ya sallama sai ga wani sai murtala sole ya hankura sole ya sallama abba ya hausuma gaskiya ta halitta gwamna mu mun kace baba kan doje lokacin kare mun fada ta gaba bola tunan buni akwai shawari sole ya sallama idan za a shigo da sule banda Allah kawari sa'abba san hausuma dan ko wani alkawar ku kai a bayan gari sole ya sallama tabbal zai tarwata shi ne idan ya bura sole ya sa'abba san hausuma gaskiya ta halitta gwamna mu mun kace baba kan doje lokacin kare mun fada bibi ka shawce ti makorafi za mu kai sole ya sallama sole na barbarar gidan mu ya mika kai sa'abba san hausuma sa'abba san ta a taimaka a nusar da kai sole ya sallama dan zai zo sai a ce sabule jaddara sole ya sallama sa'abba san gaskiya ta halitta gwamna mu mun kace baba kan doje lokacin kare mun fada murtala salla gara Allah kawo rabo sole ya sallama cikin kasa har ta hagwanin mu ya shayabo sa'abba san hausuma mun taimake gwamna Allah ba da babbar rabo sole ya sallama kai da abba kan doje za ku da kuma jaddara sole ya sallama sa'abba san hausuma gaskiya ta halitta gwamna mu mun kace baba kan doje lokacin kare mun fada jale ko ta kowa da haushi da ciwo kan doje ko a yanzu ka ka da zula jale ko ta kowa da haushi da ciwo kan doje ko a yanzu ka ka da zula jale ko ta kowa haushi da ciwo kan doje ko a yanzu ka ka da zula dace jale ko ta kowa a go kan doje ko a yanzu ka ka da zula to a ce dama dama ko za a dama jale ko ta koma idan kai nuku nuku ko sai kai na dama da haushi da ciwo a yau zaune na ya fadi karba baki ma jale ko ta koma yawa tar da tafiya a neman bukata jale ko ta koma da haushi da ciwo kan doje ko a yanzu ka ka da tsula ashe tsula shi da sisa sun jefaransa jale ko ta koma ya neman abbas agaji dan sulasa da haushi da ciwo da sauran maganganu ku zo kar ku kosa jale ko ta koma badu ku ku tabbata da shi adda fata jale ko ta koma da haushi da ciwo kan doje ko a yanzu ka ka da tsula ashe dan da kon garin ya sauke gamu jale ko ta koma ashe abba ya fahimta an fara memo da haushi da ciwo ba ana kwati za ta sabule sal da omo jale ko ta koma da be gaskiya da ƙarya in ku fahimta jale ko ta koma da haushi da ciwo kan doje ko a yanzu ka ka da zaba aikin ne kun su tsuna ko kadan ba sana'a jale ko ta koma yawancin su babu ilimi babu da da haushi da ciwo ne akwai tausali ga masu ban zar dabi'a jale ko ta koma farauta a zahirin ta ta ba da tsula jale ko ta koma da haushi da ciwo kan doje ko a yanzu ka ka da tsula kan doje kar ka da mu kai za su iske jale ko ta koma idan za su zo anan
nan zamu bar ki da haushi da ciwo san da gashi ya damu da buri sai a alke kene ba ta koma su ma zo da dardarar su mun goda Allah kene ko ta koma da haushi da ciwo kan duje ko a yanzu ka ka da tsula ga ga wai nan da gara kowa ya miki kene ko ta koma da gwamnati na da dukkan samu na mu oke shi da ciwo gwane da ya kai mu lokaci zamu warke kene ko ta koma ko ba wanda za ya kisa sai dan asara kene ko ta koma haushi da ciwo kan duje ko a yanzu ka ka da tsula da fata in jami'ar mutun ziya ya gale ba kene ko ta koma a yau yan uba a rabi duk sun ladama haushi da ciwo ne batan gaske jam'iyyar mu ta kara kima kene ko ta koma jinin yan adawa sun sake zamu dora kene ko ta koma da haushi da ciwo kan duje ko a yanzu ka ka da tsula tsula ya sallama su abba sun hausuma galgiya ta halin ta gobna mu mun kaci baba gandu da lokacin ka ne mun fada tsule ya sallama su abba sun hausuma gaskiya ta halin ta gobna mu mun kaci baba gandu da lokacin ka ne mun fada yanzu tsule ya sallama abba ya hausuma gaskiya ta halin ta gobna mu mun kaci baba gandu da lokacin ka ne mun fada tsule ya sallama su abba sun hausuma